gaskiya wannan rayuwa gaskiya ba kyau wallahi. Ni fa dama tun asali ma Tinubun nan ni kwata-kwata arena ma bai mun ba wallahi. To yau hanyar ne ma gaba ɗaya shiru ne. Allah zai kawo kowace yarinya ne wannan. Yau yanda nake nan wallahi kowaye ne wallahi ko ɗar gidan soja ne ta zo da abu. Ko wani yaro Allah ya naci ko menene wallahi da rikicin ciki gwara na waje wallahi. Ba a gaya wannan yau. Ai yau kan yawwa Allah ya dora hey me gada kin mana no ne gadan naka ne ne tawani to akwai ta 200 wannan ta 100 ga dauka an yi da kwali ko gadan nan kwali ka so gadan nan wallahi gaskiya ne amma fa sanin da ne ci lokacin yayan kai na sir mana alayi nan a babu kunan tana so ta amma da ka sani Allah ne ke mu ruwa ce kana da shi yawa kin sai dai wai yawa ka dan sauri ka dan yebo mun da Allah ka duba nan ne za ka gani daji yawa hankali za ka gani yawa sauri mana yawa ka dawo ko yawa yawa ka ce naira 200 naira 100 go yanzu nan ta nuna na ɗauka lokacin nan ba za da yin ɗauke nan tara amma ta da yi dan sayar mun man naira 50 kai baban wallahi baba za ta yi duka ka yi haƙuri a baya dan sumol kai na wanda ka shi ne yayi ka ce yara tun yana ƙarfi ma na gode ma dan sumol yanzu ai da ka dawo ta nan ba zan dawo mana ya wuce na da same ka nan kuma ni kan shi ne a ɗakin mu ne idan ka dawo da baka kuɗin yawwa na gode maka dan sumol ka san baba ce in na ci akwai matsala ba damuwa ba na kai na ko kai fa wala yaran na ci kudin da bi sani ba baba ne a gina ya gajiya a yau barka da ya abubuwan dai wallahi ga mun je ga mun kwana biyu gaba ɗaya ba na ganin ka na ga ma abin ya ci uwar mai shayi ni fa ka dugo a nan muke ta musun nan da ku na ce muku ni fa idan mulkin mutumin nan ne ba so nake ba kuka ce wai nan duniya ai mutumin nan gashi kun ja mana wallahi tallahi wallahi kun ja mana wallahi ni kai kan ba da wajen nan bane ladi ne kosai ni ne shikenan dai kada san tonoli to shikenan dai koma dai menene ni dai jam'iyyar ku nan ba zan ƙara yin ta ba na ga maka ba ruwa nan to amma ni yanzu mu bar wannan layi ta naga kamar kana dan taune ne wallahi na ga ma tun jiya ne wallahi da na je gidan baban mu na layya da ta ban hine yake ta rike mun hancina kuma ya ne ni kamar waje wannan shi kuma ba wannan ne ɗazu ne dan gidan baba iya ne shine ya zo ya ci gyaɗa na a gurin nan ai gaba ɗaya matsala ta da kai rowa ne yanzu kai gyaɗa abun duniya kudusun fana amma ka sani ba duk garin nan ni da kai aminu da aminu ne ba dai in samu abu na hana ka ba aikin banza kwalliya duwai ne a ba dai ni kan kasan ba zai ma rowa ba ni yanzu da ka bani ne ko bara ka bani ba kai kuma da an fito maka a mutum na ga abun naka ni da kana ba za nan ba za ka ga a fuskanci in ba haka ba gobe ma an ka ganna za ka ce wani nonon ɗinka ka dai ga gyaɗan nan go a wani nuna maka ne ka ga dai go to wallahi ko mutuwa za ka yi ba zan baka ba wallahi ko mutuwa za ka yi ba zan baka kai barin ga maka ni da gyau ma kar ka ƙara magana ko ka gani ma kar ka ƙara cewa ka sani akan gyaɗa akan gyaɗan wallahi akan gyaɗan a yau da ma wala ba damuwa ba ruwa Allah sai an jima akan mu Wato ainihin ku subscribe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.